Yawwa ina son ganin ta. To shikenan, bari na gaya mata. Wannan matsalar ba matsalar ka bace. Kai menene matsalar ka? Ka gaya min gaskiya. Wallahi gaskiya na faɗa maka. Maruf ne na haife ka. Na zauna da kai tsawon shekara 30. Ka gaya min gaskiya menene matsalar ka? Saboda wani banzacin da baki so zaki nemi ki kashe kanki? To bara ki jin baki shawara. Kar ki yadda ki aikata wannan dan zaki yi babban kuskure. Kuma ba haka ne kawata. Ya kamata. Sai sa kika ga nake living rayuwa na. Very special. Babu wanda ya isa ya sani kuma babu wanda ya isa ya hana ni in bari. Ma'ruf, kana jini na dan gidan nan. Ka iya kunna wa sigari wuta ka tsoka.